kimtsi mai garin gangare. Alhamdulillahi mun gode Allah da ya kawo mu wannan fara mai albarka. Yawwa magana hukuncin nan da aka yi makalla shin ya dawo? Hukuncin ka yayi daidai. Amma ya kuma maganar rabo ko ya dawo? Jiya gari kawai hukunci halitta ya kira ki ya dawo. Ya ce rabo ya zatar da mai gari da ƙarya mai gari ta ƙare. Shin ko kuna ganin hukuncin da aka yanke ma rabo yayi daidai? Yayi daidai, yayi daidai. In mai gari ka san halin rabo kakan she biyu taurin kai. Ya gaya mamu taurin kai nan nasa aka shin hidar da kakan shi. Ba ka nan da aka yi? Bulala ta mani nasa aka yi mai. Laraba na ya zo da sojoji. Mai gari ne ko ba zan taɓa haƙura gona ta da shi. Ba zan haƙura ba. Shi ne